بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan sati wanda muka saba gabatar da karatun diwani tare da dan taba wani abu dan cikin fassararsa domin mu ma samun albarkan masu albarka. To alhamdulillah satin da ya shige mun tsaya a inda shi ke kwararo mana irin mu'jizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce mana ashara ila mudhinin fasala musarmadan wa idrama maskal ma'i amsaka mulhama. Ashara ila mudhinin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara zuwa girgije, fasala musarmadan sai ya kama zubar da ruwa ba tare da magana ba. Wa idrama maskal ma'i, yayin da ya so ruwan ya tsaya, amsak sai ruwan ya tsaya, mulhama na ilhama, kawai sai ruwan ya tsaya cak, ma'ana kenan. So alhamdulillah mun yi bayani mai dan tsaho satin da ya shige, amma saboda akwai wasu bayanan da za mu yi a wannan fassara ta gaba, to ba za mu samu daman komawa a karatun satin da ya shige ba. So alhamdulillah shi ya shiga da kwararo mana irin falala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Barka da zuwa. Wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru wa shaqqa lahu zaljawhu badran mu'azzama. Wa inna quraishan ayyabuhu, wato haƙiƙa quraishawa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayyabuhu sun so su sarefantar da shi, ma'ana sun so su aibata shi. Wa saggaru, kuma sun so su kaskantar da shi. To da haka ba za ka ce sun kaskantar da shi ba, ba za ka ce sun aibata shi ba, sai dai ka ce sun so su aibata shi, sun so su kuma kaskantar da shi, amma kansu suka aibata kuma kansu suka kaskantar, saboda dama su can kaskantattu ne. Wa shaqqa lahu zaljahu badran mu'azzama, to da suka zo su kaskantar da shi din, inda shi yake faɗa anan shine kaskantar da shi din ne. Me suke cewa, me dalilin da shi ya faɗi wannan? Suna cewa a lokacin a bakin su can, ai wannan addinin da ka zo mana da shi ai addinin yara ne, saboda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu dattijai wanda suka dade a cikin wannan addini nasu na kiristanci da shauransu. To zai ce a kai kuma yaro da ka taso yanzu ka ce duk abubuwan da muke yi tun mu zubar da shi ba daidai bane ba, na haka ne gaskiya, ko kuma ka ce kana so mu ma da girman da kuma idin mu bika. Sai suke cewa ai addinin yara ne. To kaga ai sun so su kaskantar da shi da kuma abin da yazo, to Allah bai ba su sa'a ba. Allah ya dauka addinin sa. Wa shuqa lahu zaljahu, sakamakon wannan ma Allah sai ya tsaga masa, suna so su kaskantar da shi, Allah sai ya tsaga maza da sallallahu alaihi wasallama alzaljahu, wato Allah wa shuqa lahu sai ya tsaga masa badran wata, ya tsaga masa sama. Ya tsaga masa sama. Wanda lokaci kenan? Lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji. Badran mu'azzama, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake kira da badr, wata mu'azzama, abin girmamawa. Lokacin da su suke ta aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta wulakanci sai da suke yi, to a wannan lokacin ne Allah yana so ya ƙara nuna musu daraja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya tsaga masa sama, inda Allah ya aiko mala'ika da buraka, inda ya tafi Isra'i da Mi'raji. Allah ya tsaga masa sama, ya keta cikin ta har ya je sama ta bakwai sallallahu alaihi wasallama. Badr manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wata namu mu'azzama, yayi masa wannan ne mu'azzama don ya girmama shi sallallahu alaihi wasallama. Wa ruddat lahu shamsun bu'aida ghurubiha wa idh kazzabu qad anzala al-haqqu kama. Wa ruddat lahu shamsun, an dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rana bu'aida ghurubiha, bayan gushewarta, bayan ta fadi, to an dawo masa da rana bayan ta gushe. Wai da kazzabu, lokacin da suka so su ƙaryata shi, sai da ƙaryata, Allah sai ya dawo masa da rana, akan idan kowa ya ga wannan. Kada anzala al-haqq muhkaman, al-haqq Allah kada anzala ya saukar muhkaman da ayoyi, su ne irin ayoyin kamar da aka kawo din nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mambari, aka ce masa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama babu ruwa
ba amfanin gona, fari yana damun dubobi na mutuwa, ba abin da za a ci. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya nuni a shari'a ila muslim, kawai sai ya nuni ga girgije, nuni tunda yana hudu ba a lokacin, sai ya nuni kawai ga girgije saukar da ruwa, kawai sai ya fara ita saukar da ruwa. Sai na ce wannan ruwan har yanzu wannan ruwan yana zuba, har yanzu yana can bayan duwatsu, kamar da Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa umarni ya koma bayan duwatsu, ba wai ya tsaya ba, kawai ya ci gaba da zuba, har yanzu yana bayan duniya yana zuba. Duk lokacin da wannan ruwa ya tsaya to sai alƙiyama ta so, kamar da muka faɗa. To kaga wannan mu'jiza ce yayi, mu'jiza ce wannan. To Allah kuma yayi wannan ne kuma akan idanuwansu ne su wannan kafirin, tunda duk suna tare lokacin da ana tare, wannan ruwan ya zuba ya sati guda yana zuba, kuma sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine da izininsa ne wannan ruwa ya zuba. To ka gani Allah yana nuna musu ayoyi saboda Allah ya dinga kunyatar da su, saboda su suke so su kunyatar da masoyinsa sallallahu alaihi wasallama. To haka nan ma waruddat lahu shamsun, sai aka dawo masa da rana bu ai da gurubiya bayan ta gushe. Wai zaka zabu lokacin da suke karyata shi akan addinin, suna cewa addinin ai ba na gaskiya bane ba, suke cewa in kaza ne a zo da kaza mana, in kaza ne ka zo da kaza mana. To waruddat lahu shamsun, akwai wata rana sayyidina Ali karamallahu wajhahu suna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dan gengedi sai ya dauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta akan cinyar sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Da haka ana nan har sai kuma wahayi, sai malaika Jibril ya zo a wannan yanayi, ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓar wahayi. To a lokacin an yi sallar azhar, to la'asar ta kusa, to har aka yi sallar la'asar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai farka ba, yana kuci akan cinyar sayyidina Ali. Sai can daga bayan ya karɓa wahayi da ya farka sallallahu alaihi wasallama, ina farkawarsa da ke wala sai ce, Aliyu ka yi sallah? Kawai abinda ya fara tambayarsa kenan, saboda sallah ce a ransa sallallahu alaihi wasallama. Ka yi sallah? Sai ce, ya Rasulullah ban yi sallah ba. Ce, ba ka yi sallah ba? Ban sallah ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya Allah, sayyidina Ali da manzanka sun rasa sallah ne sakamakon aikinka da suke kai, da haka ya ubangiji ka dawo mana da rana. Sai da na Ali ya sallah take ana akan idanun kowa, sai ta dawo daidai karfe 4. manzo Allah sai da na Ali suka yi sallar su, bayan sun idar da sallar su kuma sai umarci rana ta koma, sai rana kuma ta koma daidai lokacin sallar magriba ya kusa da ma lokacin. Wajen da ce wai kawo mana anan hadisi ne ya kama ta waruddat lahu shamsa, an dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana ba da gurubiya bayan ta gushe. Wai zaka zabu lokacin da suke ta kokarin karyata shi sallallahu alaihi wasallama, kada anzalal haqu, Allah ya saukar da wannan hukunci na ayoyi domin ya kunyatar da su sallallahu alaihi wasallama. Wa haddama ahzaban biram ya cika fihi fa ya ajaban min ramihi hina haddama. Wa haddama ahzaban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halakar da rundunar kafirai da me biram ya cika fihi, da jifan tafin hannunsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ana yaki ana kashe musulmai. Manzo sallallahu alaihi wasallam da abiye abu, manzo sallallahu kawai sai yayi biduwar kawai, za a nuna su ga mai abansa, ga mai abu da abinsa da ya biduwar wasu ya tofi akai, sai kulla ya jefi kafirai gabaki da su. Shine a wannan ayar, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Shine Allah take sauka da aya cewa wannan jifan da kai, saboda duk suka mutu gaba ɗaya suka halaka lokaci guda. To saboda ka abin ya biyo, ka san za a dinga korafi a yanzu ma akwai wanda suke, amma shehu duk a cikin diwani za mu to inda yake cewa a can cikin diwani na shida, inda yake cewa mazala sallallahu alaihi wasallama ba dan ta'adda bane ba, kamar yadda kafare a bakin su haka suke kira musulmai. Mazala sallallahu alaihi wasallama ya ce ba dan ta'adda bane ba, a'a ya mayar musu da raddi ne yayin da suke so shi ma za su cutar da shi. Idan haka mazala sallallahu alaihi wasallama yayi yaki ne lokacin da ya ga cewa abun ya citira, ai wa'azi ake da wa'azi siki, to kuma sai ya zama da cewa kunci da kuntata da takura ta yawa har suna neman marai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi dan ya kare mutunci kuma ya kare ransa da kuma sauran wanda suke tattare da shi. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ada radatu ma wa ma'ada
na manta dai baitin yana dai gaba shi ya kawo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayar musu da raddi ne lokacin da su kawo masa cuta to dan haka lokacin ranar yakin da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bi duwatsu sai ya cilla musu gaba daya kowane kafiri sai da wannan tsakuwar ta samu cikin idan shi sallallahu alaihi wasallama take shi ne aya ta sauka wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harma ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kai jifa nan ba kai jifan ba Allah shine yayin wannan jifan Allah shi yayi jifan da haka to Allah yana bakin din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu wanda ya shige mushrik Allah sai ya ce ni nayi ba kai ba sallallahu alaihi wasallam to shine to anan ne ma aka sami asalin science ya fito na tun daga lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba abubuwa da dama aya cikin bulitu shi yana cewa wa inna atina al-mustafa ayna kimiyya faqad sara azban ma umili ta'awada wa inna atina al-mustafa kaga kiyayewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wani abun da yake yi ya nuni da su ayna kimiyya shine asalin ilimin kimiyya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin shugaban yan kimiyya daga gare shi ne kuma ya fito da haka wannan jifan da yi akwai hikima a cikin shi da haka a lokacin sai tura su in ana wani tarzoma ana so mutane ya zama na cewa su tattafi ba a so a kashe kowa to me za a tsorata mutane ya zama na cewa kowa ya gudu da kanshi ba tare da an doke shi ba tare da an yi komai ba sai daga wannan jifa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga idanuwan kafirai gaba daya sai suka yi tunanin cewa to bari su kirkira wani abu mana na tiyagas a wancan lokaci sai suka kirkiri tiyagas su masu kace a tiyagas in aka watsa shi ai zai iya shiga idanuwan mutane kuma su gudu ba tare da su mutu ba wannan kawai wannan tiyagas zai iya isar da sako ba tare da an yi magana to shine yasa gangana watar zoma a yanzu sai ga jami'an tsaro sun zo ba su aka shiga watan da ba na wannan bane sai a sa tiyagas sai kowa ya gudu to da haka ne aka samu wannan asalin tiyagas din sallallahu alaihi wasallama to manzo sallallahu alaihi wasallama shine asalin me ke ilimin kimiyya sallallahu alaihi wasallama ba ya ajaban ya mamakin min ramihi daga wannan jifa da ya na yan tsafan kwane na hannunsa ya halakar da rundunar yaƙi dubunnai sai shi ce ya mamakin wannan jifa ai akwai mamaki a ciki tunda ya shige hankali dan jiba daga yan kai dan jiba zai shiga bibi idan mutum biyu ba ko ukun kai ba da yawa amma a ce dubunnai tutu ba ya ajama ya mamakin wannan jifa min ramihi na tafin hannunsa hina a lokacin haddama ya halakar da dukkan kafirai ga kidansu adallawa qawaman binur khawariqin Allah ya shiryatar da wasu mutane binur khawariqin da haske na keta al'ada shine kaman mu'jizozi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da shauransu haka to duwa idan mu'jizozin wasu kuma wannan ne dalilin shiga su addinin musulunci wa bi sayfi hadil badri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryatar da wasu kuma bi sayfi da takobi ta yaki wasu an shiryatar da su ta hasken keta al'ada wasu sun ga mu'jiza sai suka sallama su karɓa addinin musulunci wasu kuma sai da aka sa musu adda sai da aka yaki kenan sannan wasu ta dole ne suka karba addinin musulunci ya hadi albadri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadi wa bisayfi ya shirtan da wasu da takobi man kana ajarma wanda suka kasance masu taurin kai yufidu uluman fa'idat manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ilmantar da ilmai fa'idati masu kwaranya wa maganama da kuma ganimomi yubidu jiyushan sannan kuma yana halakar da rundunoni liddalali na bata a ramrama baki ɗayansu kuma ya kawo misali a baki kenan sallallahu alaihi wasallam yana ilmantar da waɗanda suka zo gare shi inda ya ka karɓi addinin musulunci ka zo wadda manzo sallallahu alaihi wasallam to zai shiryatar da kai in ka karɓi addinin musulunci in ka zo ai shirya Allah dai zai baka ba wani abu ne ban karɓi addinin musulunci mun karɓi addinin menene to Allah zai ta gaya maka dan ka samu ka tsira wayanda kuma suka ƙi zuwa yubidu tuition yana halakar da su wurin dunonin kafarai duk da wanda suka bata a ramraba baki ɗayansu sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah amma wannan abun bai tafiya daidai yawa da ɗan sauran lokaci to alhamdulillah za mu ƙara biyawa ɗaya bai ɗaya
wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru wa inna quraishan haqiqa quraishawa ayyabuhu sun zo su aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai Allah bai ba su nasara ba wa saggaru kuma sun so su kaskantar da shi amma kaskancin kansu ya koma wa shuqa lahu alzaljahu Allah wa shuqa lahu ya tsaga masa sama albadarin wannan wata mu'azzama abin girmamawa sallallahu alaihi wasallama wa ruddat lahu an dawo masa da shamsu rana ba a yi da gurubiha bayan ta gushe bayan ta fadi an dawo mai da rana bayan faduwarta wa yi zakazzabu yayin da suka so su karyata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kad anzala alhaqu Allah kad anzala hukama babu shakka Allah sai ya saukar da ayoyi domin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma gazgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa haddama ahzaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halakar da runduna ta kafirai biramiyati kafi da jifan tafin hannunsa fa ya ajaban ya mamakin wannan jifa min ramihi daga tafin hannu guda ɗaya halaka da rundunoni na kafirai fa ya ajaban ya wannan mamaki hina a yayin da ya yi jifan haddama kuma suka halaka lokaci guda adallahu aqwaman Allah ya shiryatar da wasu mutane binur kawarikin da haske na keta al'ada wa bisayfi yahdil badri albadri albadru manzala sallallahu alaihi wasallama wa bisayfi yahdi wa bisayfi ya shiryatar da wasu kuma da adda da takobi man kana ajrama duk wanda ya kasance mai taurin kai ya ki jin wa'azi na shirya bifidu uluman manzala sallallahu alaihi wasallama yana ilmantar da ilmai fa'idati masu kwarara wa magnaman da kuma ganimomi ibidu jiyushan yana halakar da runduna lidalali ta bata a ramrama baki daya wa ina qurashan babu shakka qurayshawa ayyabuhu sun so su aibata manzo sun zo su sarefantar da shi wasaggaru kuma sun zo su kaskantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma Allah bai ba su sa'a ba wa shuqa lahu sai Allah ya tsaga masa alzaljawu Allah wa shukalahu sai ya tsaga masa badran wannan wata na ma'azzama abin girmamawa sallallahu alaihi wasallama wa ruddat lahu an dawo masa da rana wa aida gurubiha bayan ta gushe bayan ta fadi wa iz kazzabu yayin da suka so su karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada anzala alhaqu Allah kada anzala hukuma babu shakka ya sauka da ayoyi na mu'jizozi wa haddama azaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halakar da rundunoni biram ya tuka bihi da jifanta ban hannun shi baya daya tak ya ajaban ya mamakin wannan jifa min ramihi daga tafin hannunsa hina a lokacin da ya jifan haddama suka halaka gaba kida adallahu aqwaman Allah ya shiryatar da wasu mutane binuri khawariqin da haske na keta al'ada wa bisayfi wasu kuma sai da aka sa musu takobi ya hadil badri albadr madalla sallama ya hadi ya shiryatar da su ta hanyar yaki man kana ajirma wanda suka kasance masu taurin kai yufidu uluman fa'idatin wa magna yufidu uluman madalla sallama yana fa'idantar da ilmai wa magnaman tare da kuma ganimomi yufidu jiyushan yana halakar da runduna lidalali tabata aramrama baki daya alhamdulillah akwai tambaya akwai mai tambaya ina yawa a wannan bugun na larabawa na hafsu ne to daga wannan suka kwafa to akwai mistakes da dama a ciki za ka ganin bambancin to amma idan aka yi ita ma fasar wabi saifi ya hadi mai karatu muji shi ma fasar za ta kafta nan wabi saifi ya hadi lahu to sai a ce allahu ya hadi ya shiryatar da wasu wabi saifi da adda to ka gani asiri mukamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne shine aka sa badr din nan a badr manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan badr ne shine ana badr al-badr man kana
man kana ajrama wanda suka kasance masu taurin kai wanda suka ƙi jin wa'azi to sai aka samu su adda yaƙi ba wa bi sayfi yahdillahu ne suke cewa anan dama wa bi sayfi yahdillahu man kana ajrama ai nan an ce ai nan shirye na farko hadallahu aka fara cewa hadallahu Allah ya shiryatar da akwaman wasu mutane bi nurul khawariki da haske na keta al'ada wanda Allah ya saukar nan mu'jiza wanda ta sanadiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to ai kaga wannan Allah ne ya shiryatar da su da haske na keta al'ada na mu'jiza Allah ya shiryatar da su wannan to wasu kuma da suka ki ta wannan sigar to albadru manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hadiya shiryatar da su bisaifi da yaki man kana ajrama ga duk wanda ya kasance mai taurin kai in ka ce man ya hadin lahu wa bi saifi to Allah ne ya yi sako ya yakin da su to ka gani to sun sami mistake ne abubuwan akwai mistake da dama za mu dinga ganin shi a nan gaba idan mun gege amma za mu da sai mu dinga dan gaggarawa wannan bugu ne daga baya suka fi wannan wajen kwafa ka san za a iya samun wani abubuwan sosai kwarai da gaske ya hadin lahu ne to a irin wannan ne da ya hadin badr ne ko yawwa kwarai da gaske wa ruddat lahu shamsu an dawo masa da ashamsu rana wa ruddat lahu an dawo masa da ashamsu rana wa ai da gurubiha bayan ta fadi shine muka kawo wannan wannan misalin wace ba misali abin da ya faru tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi Allah sallallahu alaihi wasallam yana shingide har wahayi ya zo masa har lokacin sallah ya shige ba tal asr ba samu an sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya barka sai tambaye sayyidina Ali rabi nau yanzu ya lokacin an yi sallah kai la'asar kuwa ce Rasulullah ban yi ba yace ya baka tashi kai sallah ba sai ce Rasulullahi ai kana jikina ba zan iya motsa ba abinda zan yi sallallahu alaihi wasallam to wasu kuma suka kawo kissa biyu ce kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki mutum biyu ne da sai dai na Ali da wani namun ta sunansa ya dauke mu amma bin to ya aike su bayan ya aike su a hanyar dawo su har sai la'asar ta cin musu shi ɗin sai ya tsaya ce a lokacin sallah yayi ya Ali ya kamata mu tsaya mu sallah sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni ku sai na je na isan mada sako kafin da yi sallah har ya tafi lokacin sallah ya kure bai sallah ba sai dai na Ali a hanya sai da ya isar da saƙon shi kuma wancan ya tsaye ya sallarsa sannan ya zo ya saƙonsa kowanne akwai imaninsa daidai gwargwadonsa to don haka sai da ya zo isar da saƙon bayan ya isar da saƙo sai ya ce kamar Ali ka yi sallah kuwa ka abin ya zo biyu watakila so biyu abin ya faru to don haka sai ya Rasulullah ban yi sallah ba ai ba zan iya tsayawa aikenka ba abin da zai isar da sai na isar da saƙonka saboda a sallan ma in babu suna adin Muhammadu ba ta karbuwa to ya aike kan me zaka za ka yi to da ce sai na isar da sakon sannan zan yi sallah sama da sallallahu alaihi wasallam sai yi umar rana ya roki Allah ai Allah ka dawo da rana Aliyu yayi sallah akan lokacin ta akan kowa ranar ta dawo sai ta dawo daidai karfe 4 kam irin karfe 4 namu ne yanzu yayi sallarsa bayan ya idan da sallarsa sannan kuma Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci rana sai ta koma dama magriba ta kusa sai ta koma ba da aka kira sallar magarba to isa biyu ce to Allah ne ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka to alhamdulillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima sabaqana sirra bilaki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.